Baraba da gamji amai baraba da gamji amai baraba da gamji amai baraba da gamji mai bidar ka dole yayi daji amai sarar magautan ka bai saka ka kai kasa gamji amai ko sun buga san ba su saka kai kurji amai jefe su da furji amai har kafar su da gulji amai sannan su yi furji amai duk wanda ke jama tabbas ba ya kai labari amai dan ka rike Allah sannan ba ka batun bahari amai kuma komi ka kai sai ka nusu ka sa nazari amai da siyasa nagari amai mai kyawun nazari amai mai hali nagari amai sannan ina tafiya dan adawa su kamin bakin amai sai ni gaya musu cewa sai gaba can su yo birkin amai ni in ina tafiya na fada musu ba amin bakin amai duk motocin su amai ayaki suke bayan su amai kudu ba kuma su musu amai to wanda ba hayayi magidan shi bale talakawa amai babin sika muna kasar nan sai dilin yawa amai zalincin nasu kullum yana ta wanzuwa amai dan Allah share su amai ka kai mu na karshen su amai mu hakure mu na su amai ko da gurin munya mu mun san ba su yin da'a amai in mun ba su shawara da musu za su ce muna a'a amai dan ba su yin kishin mu shi yasa suke a'a amai Allah hukuma sa'a amai da wuta wala dumi'a amai ni ba ni makaba amai billanci ne ne musu domin in ba su mamaki amai sannan in fada musu kauce su na makamaki amai domin shugaba na kore shi ne ake kira kirki amai ko da kana daki amai ni zan yi mayaki amai sha zaman ka kai mulki amai jikan dan fodiyo tabbas kai gadon addu'a amai mai gaskiya ne domin kai gadon da'a amai wasu ƙarya suka masu mai da ita sana'a amai kirki addu'ar ka amai sai ta zama kamin ka amai kun mai ƙarya kanka amai ka sani insha Allah jahar nan za ta zamta ka amai kun mai maka adawa sai ya zama karkashin ka amai kar damge Allah ka sai ka zamta gaban mai shirka amai hausa mamaki yanka amai a kasa suna kuka amai suna neman ceton ka amai wallahi tallahi da Allah na nake rantsuwa amai tunda kar rike Allah sai ka zamto rungiwa amai bana dai 23 kai ne gwamnan sakkwatawa amai sam karkasa damuwa amai da Allah ka basuwa amai za ta kai majan adawa amai rike Allah tabbas ya wuce mai dabo amai yau ikon jalla kake kazam zanin zabo amai dun mai goge ka to bala'i ne ya dibo amai motar shi babu yabo amai dan ya fada jabo amai sannan bai darabo amai amadu dutsi na tamawaye ne za ya fasa ka amai to du abin tsoro wake marmari na fushin ka amai ina nisufanta ka haka ka zamto mamakiyanka amai shi yasa suka tsoronka amai sun kunda saunarka amai ka bar su da jillaka amai bala bani gangar ka din in yabi mutumin kirki amai sabon gwamna APC jarumi mai super zaki amai in ya hau mulki za mu daina cin garin kwaki amai mu daina bakin ciki amai in Ahmadu yayi mulki za mu samu farin ciki daga ranar sakwatawa za mu rabe da talauci amai amma dan Alu tabbas za ya karbo yanci amai shi mulki ya kai kuka dan baya shashanci amai bai kama da malalaci amai mai faudadin hanci amai nau ba ya kama da shi amai in ya hau kargaze mulki tsakani da Allah talakawan Sokoto sai sun zamto cikin daula amai talauci zai bar mu kowa ya zam cikin walwala amai bana bawa taƙila amai tabbas da nufin jalla amai kirkin mu zai shilla amai
kayuka da cikin birni za a daina yin kisan gilla kayukan jahar Sokoto na sheda kowa zai wala sai warware sharrin da yan ta'adda na kulla babban burin sa a bar kashe yan kasa shine kudurin sa burin Ahmadu shiye mulki irin baban shi lokacin da luke mulki in kun tuno shi wasu jahohi an ta daban kamar albashi amma shi jahar shi bamba ya tashi din yayi magani shi to Ahmad shi ma zai kwatanto adalci ne in dai kun duba yana kama da baba ne da kan za ku gano cewa ya gado kirki ne mai son al'umma mu shi mun karunguma Ahmad mai kima fannin tattalin arziki nan ma Ahmad bai kisa sai inganta shi ne babatun mana a kisa kuma har da makiyo maganar su ba shugar dussa kasuwanci yayi bisa ya taimaki matasa ba wanda zahirsa jigabin da ya kasa Ahmad zaya muna domin shi mai albarka ne tamkar fada mana sai share kukan mu dukkan mu daina hinhina dole in yi mai jinjina saki ne uban bauna bai kama da dan ashana kukan yanzu mu foru ba ma koma zaben wadancan tunda yaudara suka yi sun taru wancan da wancan su din barayi ne na faɗi cikin waƙar dragon in sun ga hau mulkin za su je cikin bankin sai su sace duka kuɗin Aliyu nau ya ce zai kai ƙarshen su tun safiya dan sarkin yamman Sokoto Maduku ban tafiya halin kwarai jini ya kabi Ahmad Dodon makiya kasar ce mikiya jarumi abin kwaikwaya nawa mai farar aniya wannan waƙar da Niger man Bado ya sani Godi Abubakar Bado gimshiki mai zamani Lalu da Ahmadu Modi Abubakar Rini mai gaskiya Modi mai amana Modi halinka ne na faɗi wata rana ina zaune ya kiranta waya na ce mai hello ce sani dan fullo ɗaukaka ce za ta madallo abinda ya sa na ce ma haka sani dan fullo mawaƙi mai salo mai wa makiya lulu na daban kake tilo Ahmad saka waƙe min rijiya ne shi uban kuka daro lai bashar furo shi ko yayi zirga zirga bashar furo aboki na babban masoyi na hanga ya ce rabbi ya suka girma ya saka waka karkata yanki saka ni ko nayi alƙawari zan yi zirga zirga kan waƙar bashar furo ya ce kai ko je karero hazakar domin shi masoyi ne kun alu da Ahmadu naka babban mutun jarma mai gida gun bashar kuma Allah ya bari girma.